Yasmin, ya ya kamata mata musulmi musamman matasa ya kamata su gudanar da sabulgulan ainihin bikin sallah a takaici. Dai har yanzu dai ina nan kan magana shiga saboda ni mace ban ga wani hadari da yake tare da ita ba kamar jikinta. Saboda kusan duk jikinmu gaba ɗaya al'aura ne. So ki zo ki sharo azubi ki yi ibada ki yi mai sai ki zo rana ɗaya ranar sallah gaba ɗaya ki dubi ki wargace shi. Gaba ɗaya ki goge duk wata laya da kika yi. Ki zo ranar sallah ki je ki yi shiga banza. Kin yi duk wannan ɗabi'un da yadda muka san mun basu ai ko da zan faɗi. Nace in za ka yi tuba kake tuba saboda Ramadan. Saboda lokaci ne sai kina neman kamar ki wanke dattin da ke tare da ke duk wata dabi'a da zan miki kin kasa rabuwa da ita kin samu chance na kin banta kuma ni dai gani na duk abin da kai kwana 30 baka yi shi ba insha Allah za ka iya rayuwa ba shi saboda duk abin da Allah ya san ba za mu iya rayuwa ba da ba shi bai cire mana shi cikin azumi ba da ya san ba za mu iya kwana 30 ba mu ci mu sha ba sai ya ce ayi azumi na ɗan awoyi kaɗan wa'anda ya san daidai wannan za mu iya ɗauka. To tunda Allah har ya dora mana cewa mu kama kanmu mu rufe jiki ya san cewa zamu iya kuma zamu iya rayuwa a haka. To amma kin zo kin yi azumi kin zo sallah ta yi kin je kin yi ƙarin gashi saboda wai bikin sallah kin je kin yi shiga dinki jikinki a waje kin zo kin koma mu din rayuwar da kika yi ba ta da amfani. So ko cikin shagalin sallah asani in azumi ya wuce shi fa Allah bai wuce ba dokokin shi ba su wuce ba mala'ikun shi ba su wuce ba kuma alƙaluman su da suke rubutawa ba su wuce ba komai yana nan. So duk abin da kika yi za a rubuta kake tunanin Allah ya ce a in sallah ta zo kai abin da ka da babu inda ya so haka kawai dai lokaci ne da aka ce mu kamar mu yi bikin shi ma mu nuna godiya ga Allah mun yi ibada kuma Allah